Wannan makon a shirinmu na bakin fuska kaɗai gare ni ba. A matsayinmu na 'yan Najeriya, an kare 'yancinmu a sashi na 2 cikin kundin tsarin mulkin ƙasarmu. Haka zalika, sashi 46 na cewa idan an hana ka 'yancinka, an baka dama da ka kai ƙararka kotu. Wannan kuma alama na cewa muna da 'yancin da ba ma tsayawa kan a ba mu haƙƙinmu. Wannan furuci da barista Aisha Shehu ta yi, wanda muka yi fira da ita a zangonmu na satin da ta shuɗe a shirinmu na bakin fuska kaɗai gare ni ba, inda muka tattauna akan maganar kaciyan da ake wa mata da abin da doka ta ce game da ita. Mun dai sani cewa barista Aisha Shehu tana ɗaya daga cikin membobin Nigerian Bar Association da kuma International Federation of Female Lawyers. Yin kaciyan mata ba laifi kaɗai ba ne, yana cin zarafi da nuna ƙyama ga mata. Hana su 'yanci ga lafiyansu, tsaro, samun 'yanci daga wani abu da zai cutar da su, 'yanci ga rayuwa idan ya kai ga mutuwan mace. Riƙe al'ada na da muhimmanci sosai, amma kaɗan daga cikin wasu al'adu, kuma kamar kaciya da ake wa mata na da illa sosai da ya kamata a daina shi domin kare lafiyansu don samun rayuwa mai inganci a gaba. Ina murna da muku maraba zuwa zango na ƙarshe na kammala zance akan kaciyan mata da muka fara makon da ta gabata. Sunana Amra Ali. Idan har yanzu mai sauraro bayi da ƙwaƙwarar fahimtar wannan shiri, shirin na wayar da kan jama'a ne, musamman ma mata, da nufin gane 'yancinsu a matsayinsu na mutane da kuma matakin da za su iya ɗauka idan aka hana su samun 'yancinsu. A shirinmu na yau za mu tattauna ne akan barazanar da kaciyan mata ke yi ga lafiyansu. Kuma za mu tattauna da likita wanda za ta gaya mana abin da matashiya mace za ta yi idan an mata wannan kaciyan. Sannan kuma za mu kawo bayanai kan abin da har yanzu masu sauraro ba su fahimta ba, da ƙarin bayani kan tunanin da muke da shi na cewa yin kaciyan na da amfani ga ɗiya mace. Idan ba a samu daman sauraron shirin a makon da ta gabata ba, kada a damu. Ga kaɗan daga cikin bayanan da muka yi kan kaciyan mata. Shekarun baya, lokacin muna ƙasar Gambia, ina 'yar shekara 9, na ɗauka za mu je ziyara ko hutu ne wurin 'yan uwanmu, ashe ba yadda na yi tunani ba ne. Mahaifiyata a lokacin ta ce min, yau za a yi miki wani abin alfahari. Kafin ankara, sai na ga wata tsohuwa da askar da mata fara tsatsa. Da ganinta, wasu mata suka danne ni a ƙasa, ga kuma wannan tsohuwar na ta faman matsowa kusa da ni. Ina ta faɗin cikin zuciyana, kamar fa wannan kashe ni za ta yi. Yau waɗannan ina da magana da kai. To Hajiya, lafiya dai ko? Lafiya ƙalau, maganar 'yar jikar nan tawa ce Talatu. Talatu? Me ta miki kuma? Ita fa ka san nan da lokaci kaɗan za ta fara ganin al'adanta. Ya kamata a mata kaciya kafin tafi haka abin ya gagara. Kaciya Hajiya? Ki bar wannan maganan kawai. Idan fa ba mata ba, nan gaba za ta shiga bin maza ne. Shi yasa zaka ga samarin birni idan za su yi aure sai su koma ƙauye samun matan aure. A maimakon 'yan birni. Ku za ki iya gaya mana da Allah mai doka ta ƙasa ta ce game da 'yancin lafiyan ɗiya mace? A matsayin ki ta 'yar ƙasa, an ƙara 'yancinki cikin babi na 14 cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, wato Constitution. Kuma ta ba mu damar samun 'yanci ga kulan lafiya da tsaro. A gurguje, barista, wani kira za ki yi wa mai sauraro ko iyalan da ke yi wa yaransu mata kaciya? Ga matasa mata da iyayensu, akwai doka da ke ƙara 'yanci. Ku yi alfahari da jikinku da na 'yarku a kowane lokaci, kuma ku san cewa kuna da 'yanci. Mun gode barista, da fatan za ki amsa kiranmu idan mun buƙace ki kan wata matsala da ke damun mata nan gaba. Ni ma na gode. Kada a manta ana sauraron shirinmu na bakin fuska kaɗai gare ni ba, kuma an saurari kaɗan daga cikin bayananmu na makon da ta gabata kenan. Kashi 1 cikin 4 matan Najeriya sun ɗanɗani zafin, ko in ce sun san yadda zafin kaciya take, wanda ke kai ga rashin haihuwa ga mace, kamun cututtuka da rashin jin daɗin jima'i.
Mata miliyan 25 ba 25,000 ba fa na rayuwa cikin cutan da suka samu wurin kaciya a sassan duniya. Amma kafin in fara bayananmu na yau, ana iya turo rahoton cin zarafi da ake yi wa mata cikin al'umma a gare mu ta saƙon murya. Da farko za a rubuta hashtag SFMNJAPF sannan a faɗi saƙon murya ko rahoton da ake so a bamu. Mai tura saƙo ya faɗi sunansa da unguwansu ko daga inda yake turo saƙon zuwa ga namba kamar haka: 0706-8826-287. Daga nan mu kuma za mu aika saƙonninku zuwa ƙungiyoyin da ke kare 'yancin mata don a ƙwato haƙƙin wanda kuka turo saƙon saboda ita. Ga wannan saƙon kafin in sha ruwa. Superstition, religious misconceptions. Tafi! Rudani cikin koyarwar addini, rashin fahimtar al'ada, sun miƙa ni a yi amfani da ni wurin gwaji cikin farin kyalle. Me na muku da za ku jefa ni cikin wannan kunci? Waɗanda suka gabace ni sun yi rayuwansu cikin damuwa da wahala saboda wannan al'ada da ba ta da wani amfani a gare ni. Yankani! A'a, ba ƙariya kuke so ku bani ba, ta yi min kaciya. Kun hana ni wata dama cikin rayuwata, walwala da jin daɗi. Kun cusa min wata tunani har na tsawon sauran shekaruna a duniya. Kun kaskantar da ni don koyi da al'ada da kuke yi. Tunaninku ba ta da wata tasiri ga rayuwata. Ni mace ne, kuma rayuwata a hannuna take. Lafiyata ita ce arzikina. Ba sai kun min rauni a ɗaruruwan wuri kafin ku samo min ƙariyata ba. Kada ku kuskura ku zubar min da jini ba tare da wata kwakwarar bayani ba. Ina rayuwana a cikin duniyan nan don na fi ƙarfin a danganta ni da wani abun ɗanɗano. Ba kyan fuska ƙare gare ni ba. Because I am not just a pretty face. Amina, ya jarabawan yau ne? Na gode Allah, na ga wannan karan tambayoyin masu sauki ne. Tambayoyin da sauki ƙawata. Babana ya ce kuma ba zai iya ci gaba da biya min kuɗin makaranta ba, don zai biya kuɗin makarantar yayana da ke jami'a. Sai dai idan shi ya gama. Ni babana cewa yayi zai aura ne ga abokin kasuwancinsa idan na gama jarabawa da wata ɗaya. Allah sarki. Ku nuna goyon bayanku ga samun ilimin 'ya mace a yau don kare rayuwanta nan gaba. Alhaji, Allah ya sauki matarka lafiya. An samu 'yan biyu mace da namiji. Amma saboda matsala da muka samu wurin fitar da su, ba za mu iya ceton ransu duka ba. Sai dai a ceci ran guda. Don Allah likita ku ceci ran ɗa namijin. Nan gaba wa zai gaji kasuwanci na in ba shi ba. A'a baba, ba zan iya aure yanzu ba. A, rashin kunya zaki min? Aure ya zama dole ki yi shi. Musa dan Allah ka bar min ruwan nan haka. Ina al'ada kuma ina bukatan ruwan. Ni na saki al'ada. Baba don Allah ina so je makaranta. Duk kawai na suna na makaranta. A'a, ai bata kuɗi kawai zan yi. Baki san nan da lokaci kaɗan aure zaki yi ba? Wayyo Allah ka. Wayyo. Da Allah ka bari ya wuce. Ke, yi ma mutane shiru ko in rufe bakinki da duka. Ke, dauki jinjirinki daga nan. Waye aike ki daukan kaya da yawa haka? Al'ummar da ta kyamaci zub da ciki ke nuna kyamar su ga matan da ba su da aure. Ina wuni yalla bai, dan Allah na zo ne in ji ko zan samu aiki da takadduna a ma'aikatanku. Amma tambayanki daban dariya yake. Kin ga kasancewanki mamace ya sa kin faɗi wajen samun daman. Ku ilmantar da ɗiya mace a yau don ganin ta samu ingantaccen rayuwa nan gaba.
My name is Dr. Agatha Aduro. I'm a doctor. Sunana Dr. Agatha Aduro. Ni likita ce kuma mai kwato ma mata hakkinsu. Mun fi ko wuce matsayin da aka aje mu. Kada mu kuskura mu yadda wani ya mana ƙasa da gwiwa. Ina duk wannan ne don ina da tabbacin cewa zan iya yin abin da nake so, kamar yadda ke ma za ki iya. Ba kyan fuska kaɗai gare ni ba. Madalla, da fatan mun karu da bayanan likita. Satin da ta gabata, mun gane cewa kaciyan mace dai laifi ne, kuma wadda aka kama za a hukunta shi da akalla yin shekara 2 a gidan kurkuku. Amma, da ban mamaki wannan magana, inda wasu mutane suka yi kunnen ƙashi da wannan tsawatarwa. Suna cewa, kakata ta yi, ni ma na yi, ƙanwata ta yi, kuma sai na ci gaba da wannan al'adan akan ku yarana. Da wannan tunanin da wasu iyaye ke da shi, muka shiga titunan garin Mina da tambaya ta me mutane suka sani kan al'ada ko illar da kaciya take da shi. Ga abin da suka ce. Female gender circumcision is not that advisable because in all the days. A gaskiya ba abin da zan ba wani shawara ya madiyarsa bane. Dan a da iyayenmu na ganin cewa idan an ma yarinya kaciyan zai kawo mata kariya daga bin maza da sauransu. A gidanmu ruwan zafi mama na ke amfani da shi kuma ta yi tasiri a gare mu. Tsofaffin mata ke wannan abin, kamar lokacin da na je garin Wari a jihar Port Harcourt. Ita yarinyar ciki aka mata, kamar yadda aka bani labari. Yana da amfani mana, yana da amfani sosai. Suna rasa ran yara mata da yawa saboda yawan jini da suka rasa a jikinsu. Saboda haka suka daina yin kaciya ga yara mata. Su amfanin yin kaciyan suke gani ba lafiyan yariyan a gaba idan ta yi aure ba. Don idan ta yi aure ba za ta ji daɗin zaman auren ba, kuma mijinta zai dinga fita yana lalata da wasu mata. Based on circumcision. They are just after the benefits. They are not concerned about the. Kun ji tunanin mutane daban-daban kenan kan kaciyan mata, kuma zan tattauna da likita kan wannan al'ada da aka daɗe ana yi wanda ya saba ma doka. Barka da warhaka likita. Likita, menene kaciyan mata kamar yadda likitoci ko masu kiwon lafiya suka sani? Kaciyan mata shine cire ko yanke wani sashe daga gaban mace da gangan ba tare da wata kwakwaran nufi ba, ko nufin kawar da wata cuta ko kare yarinya daga hadarin wata cuta. Wannan al'ada da wasu ke yi, shin abu ɗaya ne ko ana iya kiransa kaciya? A da masu riko da wannan al'ada cewa suke yi, wai kaciya suke yi, ko in ce suna danganta shi da kaciya irin na maza. Amma a fanninmu na 'yan kiwon lafiya, mun lura ba su da dangantaka ko kaɗan. Kaciyan mata mugunta ne don ciwo ake barin 'ya mace da shi, wadda daga baya ke haifar da wasu illoli ga lafiyanta. Likita, na ji an ce kaciyan nan kala-kala ne, ko za ki iya gaya ma masu sauraro sunayensu? Kaciyan mata sun kasu kashi 4 ne. Na farko shine wadda ake yanke sauran abin da ya fito daga gaban mace. Akwai na biyu wadda ake yanke rufin cikin ko wajen gaban mace, wasu ma duka biyu suke yankewa. Na uku shine ɗinke gaban ya mace. Na hudun kuma na ƙarshen ita ce duk wani nau'in abin da zai kawo jin zafi a jikin mutum, ko ta yanka ko toshe fatan gaban mace. Shin likitoci sun san illar yin wannan kaciyan kuwa, da kuma cewa laifi ne idan suka yi maɗiya mace? Ban tabbata ko ana ɗaukan yin kaciyan mace a Najeriya matsayin laifi ba ko. A wurare da ake yin su a matsayin yin ta laifi ne, su gani suke in ba asibiti aka yi ba shine laifi. Sai ki ga a waɗannan yankunan a asibiti ma ake yin kaciyan. Illar da kaciyan mata ke da shi ga lafiyan ya mace yana da yawa. Daga lokacin da aka yi mata wannan kaciyar har iya sauran rayuwarta. A lokacin da za a mata wannan kaciyar da aska ko reza, ba a mata alluran kashe zafin ciwo. To mu yi tunanin irin zafin da za ta ji
a wannan lokacin. Sa'annan akwai zub da jinin da ake yi kuma yana iya sa mace ta rasa ranta in ba yi hankali ba ko ta kamu da wasu cututtuka don masu wannan al'ada na gargajiya ba su kula da kayan yin aikinsu. Menene illar wannan kaciyan ga lafiyan ɗiya mace? Wayar da kan jama'a shine mafita a nan, shi yasa nake matukar farin ciki da wannan shirin don idan baki san abu matsala ce a gare ki ba za ki fita neman taimako ba. Abu na farko idan aka ma mace wannan kaciyan kuma ba ta jin daɗin jikinta, ta je asibiti don a duba ta. Wannan abu kuma dole ne sai mun haɗa hannu don kawo ƙarshen kaciyan mata. Wani shawara zaki ba wa waɗanda suka fada cikin haɗarin kaciyan nan domin wasu na samun kamar taɓin hankali a yayin da aka musu kaciya? Babu wata fa'ida wajen yin kaciyan matan nan, kamar yadda kowa ke faɗi al'ada ce wasu ke ɗaukan shi amma kuma ba za a ce ba shi da kyau kwata-kwata ba, don masu koyi da shi suna da yardar cewa zai ɗauke ma ya mace sha'awar namiji, kuma idan mun lura abin da suke yankewa daga jikinta kenan. Likita, wani shawara kike da shi wa mai sauraro ko macen da aka wa kaciyan mata? Ina ga ya kamata mutane su fahimci cewa kaciyan mata ba ta da kowane amfani ga ya mace. Ya kamata mu ilmantar da jama'a game da wannan mummunar al'ada. Idan mun ga wani yana so ya yi wa diyarsa, mu gaya masa haɗarin yinsa, sa'annan mu kwaɗaita ma wanda abin ya shafa da su je asibiti domin neman taimako. Ya kamata sanatocinmu na wannan ƙasa su kafa doka kan yin kaciyan mata, ta inda idan aka kama wani yana aikata shi, za a iya hukunta shi. Alhaji, Allah ya sauki matarka lafiya. An samu 'yan biyu mace da namiji. Amma saboda matsala da muka samu wurin fitar da su, ba za mu iya ceton ransu duka ba. Sai dai a ceci ran guda. Don Allah likita ku ceci ran ɗa namijin. Nan gaba wa zai gaji kasuwanci na in ba shi ba. A'a baba, ba zan iya aure yanzu ba. A, rashin kunya zaki min? Aure ya zama dole ki yi shi. Musa dan Allah ka bar min ruwan nan haka. Ina al'ada kuma ina bukatan ruwan. Ni na saki al'adan. Baba don Allah ina so je makaranta. Duk kawai na suna na makaranta. A'a, ai bata kuɗi kawai zan yi. Baki san nan da lokaci kaɗan aure zaki yi ba? Wayyo Allah ka! Wayyo! Da Allah ka bari ya wuce. Wayyo, taimake. Ke, yi ma mutane shiru ko rufe bakinki da duka. Ke, dauki jinjirinki daga nan. Waye aike ki daukan kaya da yawa haka? Al'ummar da ta kyamaci zub da ciki ke nuna kyamarsu ga matan da ba su da aure. Ina wuni yallaɓai, don Allah na zo ne in ji ko zan samu aiki da takadduna a ma'aikatanku. Amma tambayanki daban dariya yake. Kin ga kasancewanki mamace ya sa kin faɗi wajen samun daman. Ku ilmantar da ɗiya mace a yau don ganin ta samu ingantaccen rayuwa nan gaba. Ga wanda suka fara sauraro yanzu, ayya mun bar ku a baya, amma bar in baku kaɗan daga cikin abubuwan da muka tattauna a cikin shirin a baya. Da likita Agatha Aduro, mun kammala tattaunawarmu da faɗin cewa barin yin wannan kaciyan ba shi da wani illa ga ɗiya mace, kamar yadda wasu iyaye ke faɗi cewa idan ba a ma ɗiya mace kaciya ba, ba za ta iya haihuwa ba, ko kuma ba ta cika ɗiya mace ba. Ta ce kuma yin kaciyan nan yana da illoli da yawa da yake barin ɗiya mace da shi bayan an mata wannan abu da ake cewa al'ada. To ga masu koyi ga wannan al'adan, idan kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Dr. Agatha ta ƙara bayani da cewa zuwa asibiti bayan yin kaciyan nan na da muhimmanci sosai, saboda ɗimuwa da wasu mata ke samu. Idan kuma ba su samu taimakon da wuri ba, matsalar zai tsaya tare da su har tsawon shekarunsu na rayuwa. Wannan bayani ta zama abin wayar da kai ga masu sauraro.
Ku je ku binciki menene 'yancinku domin ku tsaya tsayin daka a kansa. Ku je ku binciki menene 'yancinku domin ku tsaya tsayin daka a kansu. Mu motsa jiki da wannan faifan kafin in dawo daga gajeruwan hutun nan. Idan na dawo, zan zo muku da kwandon dama da nake zuwa muku da shi a kowane mako. Madalla, ina fatan kun buɗe kunnuwanku da kyau da abin da zan yi bayani a kai. Kamar yadda na yi alƙawari kafin ku saurari faifin da na saka muku. Dama ta farko cikin jerin lissafi na zango ta 5 cikin shirin bakin fuska kaɗai gare ni ba. Ita ce ta Dan David Prize Scholarship 2017. A cikin wannan dama na Dan David Prize Scholarship ɗin za a ɗauki mata 10 cikin tsarin daman. Kin ga kuwa? Yin rajista da wuri zai ba mai son shiga daman sa'a. A wannan dama kuma za a samu kuɗi har dala ta Amurka 15,000 na biyan kuɗin makaranta da siyan takardu ga ɗalibai da suka yi fice cikin fannin karatun dakta da kuma postdoctoral researchers na wannan shekara da muke cikinta a yanzu.
Za a rufe daman shiga wannan gasa ce a rana ta 10 ga watan Maris, shekara ta 2017. Dama ta biyu ita ce ta The Design Contest for Students. A wannan dama kuma, wacce ta yi nasara za a kai ta kasar Spain don karawa da sauran mutane daga faɗin duniyan nan masu basirar ƙera fasali na gidaje wato architecture. Idan an yi nasara a gasar kuma, za a samu kyaututtuka da kuma kuɗi a wannan gasar. Za a rufe daman wannan gasar ce a rana ta 15 ga watan Maris shekara ta 2017. Allah ya ba mai rabo sa'a. Domin neman ƙarin bayani kan waɗannan dama biyu da na lissafo, a ziyarce mu ta ƙofofin sadarwa na Facebook, Twitter da Instagram a @SachFM923MX. Idan kuma ana so a yi ƙarar wata cin zarafi da ake yi ko aka yi a unguwarku, ana iya aiko mana da saƙon murya ta WhatsApp a wannan lambar wayan 0706-8826-287. A sa suna da anguwan da ake aiko mana saƙo daga gare ta, tare da sa #SFMNJAPF sa'annan saƙon muryarku. Wannan shiri dai kamar yadda nake faɗa kullum, shiri ne da zai wayar da kan jama'a musamman ma mata kan sanin 'yancinsu a wannan ƙasa tamu da kuma mataki da ya kamace su ɗauka idan an ci zarafinsu. Sa'annan a cikin shirin muna zuwa muku da dama da idan mace ta yi nasara bayan ta samu shigar gasar, za ta samu kyauta ko tallafi, wani sa'in ma duka biyu, inda za ta kuma iya koyan fasaha ta halartar taro na ƙarin ilimi gida da wajen Najeriya, ta kuma rage dogara ga iyayenta ko mijinta nan gaba. Mace dai jaruma ce, abin kula ce, sannan kuma tana da nauyin kawo rai cikin duniya. Amma ai kasancewanta mace ya fi haka, ko ya kuka gani? Don haka, kada mu yadda a rika amfani da mata wajen koyi da wata al'ada da ba shi da tushe. Mu sani fa, yawan ilimi, sani ko mu'amala da mace ke da shi, wannan zai taimaka wajen kare ta daga illar wasu daga cikin al'adu da muke koyi da su, kamar kaciyan mata. Domin rage wannan mummunar harka, mu fara da cewa tir ya isa haka, mu fara da cewa tir ga kaciyan mata a duk inda ake koyi da wannan al'ada. Ba shi da kyau, sannan kuma ba shi da amfani ga lafiyan iya mace. Ga masu koyi da wannan al'ada kuma, don Allah ku bari, ku daina faɗin cewa al'ada ta ce, ko kuma yi ma yara mata kaciya ita ce sana'ar da nake da shi kaɗai. Akwai sana'o'i da dama da za ki iya yi, kai waɗanda ma suka fi kaciyan mata. Masu sauraro, kada ku manta, za ku iya kawo ƙarar faruwar wata abu da ya shafi ko danganci nau'in cin zarafi da ake wa mata a ƙasarmu ta Najeriya. Ta aiko da saƙon murya zuwa lambar waya kamar haka: 0706 8826 tare da amfani da #SFMNJAPF. Kada a manta a sa #SFMNJAPF da sunan mai aiko da saƙo da unguwarsu, kuma za mu miƙar da saƙonmu zuwa ƙungiyoyin da za su ƙwato muku haƙƙinku. Domin ba da taku shawarwari, ana iya yin hakan ta ziyartar ƙofofinmu na social media a Twitter da Facebook, ko sauraron zangon shirin na baya. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zango, da fatan mun ƙaru gaba ɗaya. Sai wata makon idan Allah ya kai mu. Ni ce taku Amra Ali.